alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina aiki da muryata don na yi ƙoƙarin maimaita kiraye-kirayen da malamai suke ta yi a masallatan juma'a kan mimbarori da kuma kafafen watsa labarai akan muhimmancin karban katin zaɓe wanda ake cewa permanent voters card wato pvc. Bilhakika kwanaki biyu da suka wuce na yi hira da wani ma'aikaci na harkan zaɓe da yake kokawa akan wani bangare na al'umma sun yi karanci wajen karban katin musamman a wurin da shi yake aiki. Manganin da sun tar mun da hankali sai na fara tunanin me yasa muka yi sake wajen karba. Babban dalili watakila da yasa muka yi sake shine rashin sanin nauyin abun a cikin addinin musulunci. An yi tambaya zuwa ga Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wahibi At-Tamimi rahmatullahi alayh a littafin sana liqa'atul babil maftuh shafi na 210 akan menene matsayin karban katin zabe da dangwala ƙuri'a a yi zabe a ƙasa mai kama da irin Najeriya bisa ga sifar da aka bashi. Sai yace ana ara annal intikhabat wajiba, yace fahimtarsa wallahi dangwala ƙuri'a na kaiwa matsayin wajibi a musulunci. Yace yajibu alaina an na'in man nara fihi khaira, wajibi ne mu taimaka jama'ar da muke ga akwai alheri tare da su mu zabe su tun daga mafi kankantan kujera har zuwa kololuwa. Yace idza taqasa ahlul khair faman yahillu mahallahum, idan mutane masu nagarta suka ja da bai suka ki tsayawa su yi takara suka ki jefa ƙuri'a, waye zai mai gurbin su? Yace yahillu mahallahum ahlul shar, sai mutanen sharri ya zama su suke tsaya takara kuma su suke jefa ƙuri'u sai su zabi yan uwansu yan sharri. Kula ga wannan yace wajibi ne mutane masu nagarta su mallaki katin zabe su kuma zabi mutane masu nagarta don a takaita barna a yawaita kuma alkhairi, a kiyaye amana, a yi adalci wanda ba za su yi handama ga dukiyar mutane ba. Amma mutumin banza zai zabi na banza ne don ya tabbatar da barna a bayan kasa. Haka Sheikh Professor Sa'ud Funaisan hafizahullahu ta'ala kara tabbatar da wajibcin yin zabe a musulunci a irin ƙasa irin ta Najeriya don takaita barna da yawaita alkhairi. Ya kafa hujja da su aya da ke cikin surat Hudu aya ta 91 da Allah ke cewa qalu ya shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul wa inna lanaraka fina da'ifa walaula rahatuka larajamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Annabi Shu'aibu ya samu kariya ta Allah subhanahu wata'ala a wa'azin da yake dalilin akwai mutanensa da ke cikin gwamnati a zamaninsa wanda gwamnatin ba ta musulunci ba ne, amma tun da suna ciki kuma na kwarai ne dalilin su aka bashi kariya ba a cutar da shi ba. Haka Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala ya nuna wajibcin dangwala ƙuri'a wa mutanen kwarai don su yawaita alkhairi da wani bangaren aya ta biyu a cikin suratul ma'ida da Allah ke cewa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Yan uwana musulmai, wajibi ne gare mu da gaggawa mu je mu karbi wannan, mu nemi passport da zamu gabatar ko national ID card ko driver's license ko kuma a wani wuri ana karban court affidavit, duk mu mallake su mu je mu yi wannan, mu tabbatar da mun zabi mutanen kwarai don a takaita barna a kasar mu a kuma yawaita alkhairi. Kuma in mun je karba mu yi hakuri, in ta kama mu wuni ne ko mu kwana mu dage mu yi wannan mu karba don mu taimaka mutanen kwarai kuma albarka ta yawa a kasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu, wanda ya je isar da wannan sakon nawa ga duk wanda bai ji ba don Allah, kuma mu tabbatar da mu da 'ya'yanmu da matanmu wanda suka kai su yi zabe sun yi kokarin mallakan kati, kuma idan lokacin zabe yayi mu fita mu zabi mutanen kwarai. Allah ta'ala ya taimake mu, ya taimaki mutanen kwarai su yi nasara. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.